Assalamu alaikum, masha Allah. To Alhaji masha Allah, alhamdulillah. To kaga turaren da nake faɗa maka shi Kamzul Mali wanda ake gabatar da wannan aikin kuma mu an ci shi masha Allah. Alhamdulillah ga kuɗin sun zo sefa da dala. Ka gani masha Allah, alhamdulillah. Godiya ta tabbatar Allah ka gani. Salamu alaikum Adu Mujibu, to masha Allah ga aiki ya sauka. Kaga yanda muke gabatar da aikin namu wallahi alhamdulillah. Ka gani wannan sefa ce ta Niger, to lallai masha Allah. Wannan ita ko ita ce a sefa ta Kamaru, to masha Allah alhamdulillah. Kaga aiki to alhamdulillah ga turaren da muke gabatar da aiki da suwa. Kaga duk mutanen da muka alƙawari da su ga sunan sun zo karɓar nasu kuɗi ne. Masha Allah alhamdulillah. Assalamu alaikum Alhaji Sama'ila, to kuma sha Allah lallai ga wannan yazo wanda ka aiko kanin naka. To masha Allah ga kudin lissafa musu gani. Masha Allah. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, da 7, da 8, da 9, 30 mara da 1, da 2, da 3, da kyau ya gani. Da 4, da 5, da 6, da 7, da 8, da 9, 41, da 2, da 3, da 4, da 5, da 6, da 7, da 8, da 9, 50. To masha Allah. Lallai su ne to wayan to hasbe. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mala Isa, haka kaga dukiyarka ko? Na'am, ka ganta ba? To na'am, ka ganta ko? To sai kai godiya ma Allah. Lallai sai kai godiya. Ka gode ko? To masha Allah, ka ganta ba? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ubangiji Allah gafarta malam. Mallam nagode sosai. Ubangiji kuma Allah shi albarka, Allah ya saka da alkhairi. Mallam don Allah kuma kai hankuri da ni. Irin da ya ja can kwanan baya maganganun da na dan gaggaya ma. To eskiri ja haka. Alo? Kana jin mu? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Muna jin ka, kana jin mu? Na ga shida. To nawa haka? Haka bakwai haka maka Allahu. Haka fa? Na'am, takwas arama. Haka fa? Malam 10, 9. To haka fa? 10 arama. To masha Allah. Kimamin nawa ka bukata ba miliyan 6 ba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na masha Allah, kamar yadda muka yi muku bayani akan aiki na tasrifi, insha Allah ta'ala ku ga yanda ake gabatar da shi insha Allah, kuma ga turaren da ake gabatar da shi insha Allah, saboda kar wani ya je wurin kaurinsa a wurin nema a bashi wanda ba shi ba insha Allah ta'ala. To yau ne ga abin nan mun bayyana muku da shi insha Allah ta'ala, ga shi nan mun bayyana ma da yan uwa masu albarka insha Allah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum, barkanmu dai magaji sani, da fatan muna lafiya. Yau 11 ga watan Jun, ya Katsina ya kuma harkar babur da take tafiya. To ga wannan sabon aikin namu ne, ina maka fatan alkhairi. To, assalamu alaikum, Sayyida Latifa daga Saudiya. Insha Allah ga sai fakkina an kammala insha Allah. Ke ga 2, ke ga 3, ke ga 4, ke ga 5, ke ga 6, ke ga 7 insha Allah, ke ga 8, ke ga 9, ke ga 10, 11, 12 insha Allah. Lalle ga canjin nan wa'anda nace miki an ba suwa insha Allah, wa'anda aka canza. Masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum. To Malam Ahmadu, to ka gani. Barka da yau. Kamar da yadda mun kai aiki da kai insha Allah cikin iyawar Allah, mun kai bayan da kai kace dama zaka zo nan Zamfara ko da can Niger. Da Niger insha Allah. Maradi ko? To masha Allah, Maradi ka zo da Maradi ka zo ko? To ka ce in bari ka zo ka ga dukiyar ka sai ka tafi da ita. Yanzu ina jikar da ka taho da ita. Insha Allah ga tana insha To babu damuwa insha Allah. Yanzu dai cikin iyawar Allah bari in gwada ma dukiyar ka. Akaramakallahu. Ga ta nan. Akaramakallahu. Ga ta nan insha Allah. Alhamdulillah. Ka ga nan ma dai na wani bawan Allah shi dai bai zakko ba. Shi bai zakko ba da insha Allah. Wannan dai ita takata. To akaramakallahu. Yanzu sai ka yo kai godiya ga Allah. Kai godiya ga Allah. Allah ya saka muku da alkhairi akaramakallahu. To akwashi ka sa ga dukkan nan. Kai addu'a kai bismillah ai bismillah. Ai bismillah. Ai bismillah. Ai bismillah.